Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka Umar TV. Kamar yadda kuka sani jama'a, mun fara yin bidiyo akan yadda ake buɗe website. To yau mun kawo ƙarshen wannan bidiyon, ko kuma na ce ci gaban wannan bidiyon. Saboda kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi komai a sannu a hankali. To za mu ɗan bidiyoyi su kai kaman 5 haka, ko wannan a bidiyon da na yi na farko na yi gabatarwa ne. Idan baka kalla ba to ya kamata ka duba wannan, za ka gabatarwa da yadda ake harkan website, yadda ake samun kuɗi da shi, da yadda abin da ya shafi komai abubuwan da kake bukata kafin ka yi website duk za ka kalla. To tunda na yi wannan bayanin, ba sai na yi dogon surutu ba akai, kawai zan shiga aikin ne gadan-gadan. Sai dai kafin na shiga, idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel din, ko kuma yau ka fara jin murya na a wannan YouTube din, ko kuma ka manta da ka shigo baka yi mana subscribe ba, ka mana subscribe yanzu, ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ringa samun sanarwa da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. To kamar dai da na yi bayani, ƙarin bayani, yau za mu fara ne, yau ne darasi na farko a dai harkan abun, amma wannan shine bidiyo na biyu da na yi. To yanzu za ka shiga cikin website ɗinka. Yanzu wannan ina wani abu ne, misali yanzu idan ka shiga cikin browser ka wanda za ka yi amfani da ita, amma yawanci dama recommended muna yin cewa a yi amfani da abin da ake kira Chrome ne. To yanzu na shiga cikin Chrome ɗina. Kada ku manta da mana like ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku. Yanzu na shiga Chrome ɗina, za mu yi amfani ne da blogger. To yanzu zan rubuta blogger.com, saboda kamar yadda na yi bayani akan abin, to shi blogger suna ba da free domain da free host, amma su domain ɗinsu dole sai ka yi amfani da wannan ne ba wannan ake ce mai, shine ake kiran shi subdomain. Wato dole duk wanda ya gani sai ya gane, sai zaka zo ka sai domain daga baya idan kana so. To kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan ba sai na tsaya dogon bayani akan domain da sauransu ba, kawai idan na ce domain mutane na san an sani. To yanzu zaka danna create blog din nan, to zai kawo ka nan, sai ka zaɓi email din da kake so ka amfani da shi. To yanzu misali na zaɓi wannan email din. To yanzu ina na zaɓi wannan, gashi nan ya ce min na zaɓi title. Wannan zaka dan wannan ne, zaka dan karanta European laws, ka ce European Union laws inquiry you to give European Union visitor information about cookies, waye duka da wannan wani dan bayani ne. To yanzu misali wannan zaka saka title, misali bari kawai na gwada saka sunana anan, magani title kamar yadda kuke gani. To yanzu wannan sai suka ce ka saka email address, kasancewa ina da email address na Hausa. To yanzu zan gwada kokarin na bude na turanci ne. To bari na saka mai suna anan, misali bari na gwada cewa site hustle, sorry ba a sa gap, bari na ce site hustle, yawa gashi nan at blogspot.com. to sun ce min is not available. To bari na gwada ƙara L, is not available again, bari na ƙara S. Kaka damu, wannan duk sunan da ka saka kawai ba wai shine abin da ake bukata ba, indai ba za ka bar shi ba. To kawai misali yanzu idan ka saka wannan duk sunan da ka saka, idan is available za ka iya amfani da shi, amma idan ka zo siyan domain to za ka iya canzawa. To yanzu na misali na saka sitehustle.ng at blogspot.com. Okay, sun ce is not support, bar ko na ce sitehustle.ng, bari na bar shaka. Okay, wannan ma babu, bari na ƙara S. Yawa yanzu kun ga wannan akwai na sitehustle.ng. To misali yanzu tunda kamar yadda na faɗa muku, wannan ba shine abin da yake dole sai ka saka ba, wannan subdomain ne. To zaka iya zuwa ka sai domain, to zaka iya barin shi haka. Idan ka zo siyan domain zaka iya amfani da wanda kai kake so. To yanzu misali gashi na ina saka wannan, sai dan na next. To sai suka ce min display name, bari na ce kawai misali site hustlers. Ko haka zan iya barin shi, amma bari na dan wannan site hustlers. Sorry, yawa kun gani kamar yanzu ga wannan
a nan wajen site hustlers to zan yi haka finish. To kun ga yanzu misali inda na yi haka na riga na buɗe Gmail, a sama zai ringa saka site hustlers. To kun gani yanzu misali wannan gashi nan, wannan sabon Gmail na buɗe kamar yadda kuke gani haka. Wannan wani notification ne suke mun, ban yi posting ba, ban yi komai ba, amma na riga na buɗe shi kamar yadda kuke gani. To yanzu abin da zan yi, da ya kamata zan iya barin shi haka, to amma bari na ƙara yin wani abu ɗaya yadda za ku gane abin da ake nufi. To yanzu misali sai yadda ake yin posting. To yadda za ka yi posting idan kana so, misali ni yanzu ba posting zan yi ba, amma dai zan bada misalin yadda ake posting ne saboda kowa ma ya gane. Zan zo na yi posting daga baya, to amma kuma yanzu abin da ya fi muhimmanci dai kowa ya ga yadda ake yin posting saboda ya zamana za ka iya yin posting ɗinka kafin dai mu yi sauran. Ya zamana za ka buɗe yanzu, za ka yi posting, za ka yi komai da komai. To yanzu idan za ka yi posting, akwai abin da ake kira keyword, title kenan. Misali ga wannan plus ɗin a nan, bari na taɓa shi. Idan ka taɓa zai fito maka da inda za ka yi posting. To yanzu ga title a nan, kuma kamar inda nan suka ce title, to ya kamata zan nemo abin da ake kira keyword wanda zai ba da daman a yi searching ɗin shi da sauri. To misali zan iya zuwa nan idan ina so na ɗan samu wani keyword mai sauki. Misali tun da ina ɗan yin abin da ya shafi samun kuɗi ne, zan iya cewa irin kamar freelancing. Sai kawai na zo nan saboda na ɗan nemo wani search engine optimization SEO da zai min sauki. Sai na ce misali zan yi magana akan freelance, sai na yi haka. Kun ga zan iya cewa freelancing writing, freelancing website, freelancing job. Misali idan na ce freelancing jobs, to zan iya samun abu da kyau, ko kuma meaning, ko kuma freelancing meaning a nan, ko kuma freelance ko freelancing. Idan na yi wannan zan iya samun searching da yawa. To bari na ce freelancing meaning and work, misali and jobs. Bari na gwada cewa misali kenan. Kun ga yanzu na ɗan samo abu wanda ana ɗan yawan bincikan shi. Freelance meaning, sorry ban yi daidai ba, meaning and jobs, misali haka. To idan na yi haka yanzu a wannan kun ga na yi title kenan. To idan na yi title sai na zo nan, sai na fara yin rubutu. Sai na ce misali sai na ɗan zo nan wajen, ga wani waje nan kun ga a rubuta paragraph. To zan taɓa shi haka, sai na zaɓa abu, sai na ce misali heading. To kun ga heading shine kowa ya san ma'anan heading, ba sai na yi dogon bayani a kai ba. To abin da zan rubuta sai na ce meaning of freelancing. Misali, sorry ana kira na. Bari na bar wannan, baran daga kiran ba. Sai na ce misali meaning of freelance. To kun ga yanzu misali wannan nayi meaning, nayi heading. To kun ga nan wajen, a wajen da na zaɓi heading, gashi kun ga ya dawo normal. To misali yanzu zan rubuta meaning of freelancing. To sai na ce misali a freelancing, misali kamar yadda nake faɗa muku, a freelancing course is a work. Misali fa nake faɗa, wannan ba ma lalle ne posting din shi ba, amma ne zan iya gogewa. Freelancing work is a work that, misali, that a person will be, sorry, a misali na ce will be
doing independently. Misali independent, independently in some websites misali of some website to sell to a person, sell to people. Misali yanzu nake faɗa sell to people. Misali kenan yanzu sell to people who interested and misali make money. Misali zan iya barin shi haka sai na zo nan. Misali to yanzu kun ga na yi dan wannan nayi minin din, sai na ƙara zuwa nan sai na ce subheading, sai na ce misali wannan dai kawai shikenan. Wannan rubutu ne, duk ma abin da zaka rubuta zaka iya rubuta shi. To misali yanzu wannan dai na san mutane sun gane ba sai na yi komai da komai ba. To yanzu misali saboda ma ka bidiyon ta yi tsayi, to yanzu misali zan zo nan sai na ce bari na ce normal. To yanzu misali yanzu kun san wannan an fahimce shi tunda in brief zan yi, zan ƙara yin wani bidiyo. Idan zaka saka link misali kamar yadda kuka sani akwai link akwai komai, ga wannan line na ƙasa ina jan sa haka. To yanzu misali idan na zo nan wajen da style ɗin rubutun da zan zaɓa ne, to ga nan wajen idan kuka lura ga wani abu nan, duk wanda ya san signing ɗin link in ya ga wannan ya san link ne. To yanzu misali shi zan taɓa dai link zan saka haka. A misali yanzu idan na taɓa nan sai na saka sunan da zai display saboda yawanci idan kuka gani a irin na turanci za ku ga an ce idan kuka ga link za ku ga ko a ce download ko a ce click here ko waye duk dai wanda yake dan shiga wani website haka ko na turanci za ku ringa gani. Idan na Hausa ne kuma za ku ga an ce danna nan irin ko shiga nan ko wani dai abu makamancin haka. To shine sunan da zaka saka a nan. To misali sai na ce misali click here, ba wai dole ba duk sunan da ka saka zai dauka, ba wai dole sai click here ko kuma danna nan ko kuma visit here ko download ko waye ba, duk sunan da ka saka ko zai dauka. To misali sai na ce irin click here to download misali, ko download ko wani abu ko kuma kawai na bashi haka sai na saka link din anan. To misali kamar idan channel ina zan kai ku na irin na WhatsApp, zan iya cewa misali gashi nan misali bari na rubuta shi da ka https / sorry ba daidai ba haka ba, https sai column nan sai / sai na ce umartoptv.com. kun ga wannan shine domain ina kamar da na faɗa muku, www.umartoptv.com.ng. to misali kun ga yanzu misali idan na saka haka, to kun ga yanzu wannan kana taba click here din nan zai kawo ka wannan dina, zai kai ka wancan channel din a cikin posting din ake nan. To sai kuma abu na gaba misali hoto, za ku ga ana saka hoto irin ku ga hoto ko short video ko wani abu. To daga link din gashi nan anan ga na biyu, kun ga wannan shine hoto. Misali zan yi haka sai na yi haka upload from computer, sai na shiga nan kamar yadda kuka gani haka. To gashi nan sai na shiga nan choose files. To ina shiga haka zai bani dama na je na dauko. Idan zan dauko hoton ne a take zan zabi camera, idan zan saka sound ne zan zabi nan, idan ma me to misali ina da shi dama na riga ko na creating hoton ko wani abu. Misali kamar wannan hoton misali tunda ni misali kawai zan yi. To kun ga zan taba haka, idan na taba gashi nan yana yin loading. Idan ya gama yin loading ba sai an sha wani wala ba, kun ga ya fito a nan. To kawai zan saka select haka, yanzu za ku ga ya fito a ƙasa.
kun gan shi. To yanzu inda ya fito misali idan ina so na rage shi ga wani waje a nan wajen zan taba shi haka, gashi nan ga medium, ga shi yanzu yana medium ne, ga shi small, ga large, ga extra large, ga original. To duk wanda zan saka misali sai na saka small, kun ga ya dawo dan karami a nan. Idan kuma na ga ina buƙatar na ƙara canza shi zan iya saka extra large, kun ga inda ya dawo yanzu a nan wajen. To duk dai a haka ake yin koma wanne ne. To daga shi kuma sai bayan na saka wannan misali ina so na ƙara saka wani abu kamar wani bidiyo ko wani abu haka, misali tunda yanzu wannan ne, to ina so na ƙara saka wani bidiyo wanda za a gane. To ga hoton bidiyo a nan sai na taɓa haka, gashi nan a YouTube zan ɗauko bidiyon na saka. To idan misali a YouTube ne zan shiga YouTube haka sai na kun ga wayannan su ne duka wasu bidiyoyi nawa na YouTube. Misali sai na ce yadda ake buɗe Binance ɗin nan shi zan saka. Kun gani wannan ya ji direct YouTube ɗina ne ya saka. To misali gashi nan kun ga ya fito haka. To yanzu wannan yadda kuka gan shi haka bidiyo ne, idan na saka zaka gani mutum yana taɓa zai shiga da shi direct, zai buɗe mai bidiyon a YouTube ɗina. Idan kuma zan saka haka ne zai shiga ya ɗauka. To wannan shine a takaice yadda ake buɗe website da yadda ake yin posting, wannan shine a takaice. To wannan kuma zan tsaya a nan wajen domin abin da ya gane, saboda idan aka yi dogon bayani za a iya yiwa tun ana ganewa kar a gane. Zan tsaya a nan wajen, idan na zo nan gaba zan dan ƙara yin wasu posting din. Oke ban faɗi da za ka yi posting ba, gashi nan wajen misali idan ka taɓa nan kun gani sun ce min ina so na publishing. To misali zan iya yin haka, kun ga ina yin haka gashi nan kun ga na riga na yi posting yanzu. Ko yanzu inda a ce, amma dai zan goge shi don ba lalle in ka shiga ka gani ba, zan iya yin dai wani rubutun a kai. To yanzu misali inda zaka shiga misali can inda na rubuta, in ba ku manta ba na saka sitehustlers.blogspot.com kenan, .blogspot.com sorry, sitehustler.blogspot.com shine subdomain ɗina. To inda zaka shiga a yanzu haka zaka iya ganin wannan rubutun da nayi, ka shiga karanta, amma bari wani making sense ba tunda dai kawai nayi example ne. To misali yanzu idan zan ƙara yin rubutu haka dai ake kawai plus ɗin zaka ringa danna ka rubuta duk wani abu. Kenta dai ka nemi keyword mai kyau wanda zaka iya, wanda zai taimaka a yi satin. Misali idan na Hausa ne irin yadda ake kaza, inda zaka yi kaza, yadda za ka yi kaza da dai sauransu kamar yadda ka sani. Idan na Hausa kake da shi, idan na Turanci ne irin how to make kaza, ka dai dan nemi wani dan keyword akan shi wanda ka san za a iya yin searching. Za ka iya dan duduba wanda ake yin searching ko kuma a ranka wanda kake ganin wannan yawanci mutane suna dan bincikawa. To za ka iya yin amfani da shi sai ka rubuta. Idan ka rubuta wannan shi kenan za ka ga kana yawan samun viewers sosai. Sannan duk dai za mu yi wasu bidiyoyi akan abubuwan da suka shafi yadda ake samun followers da sauransu insha Allah. Inda kuna bibiyar mu kai ko kuma ta daidai mana liking din wannan bidiyon, kuma ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su iya wannan abu. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Nagode. Umar Top TV, wanda yake neman ya ringa bibiyar mu a YouTube channel zaka iya duba Umar Top TV, ko kuma a WhatsApp abin da ake kira Facebook shi ma Umar Top TV, ko kuma a Instagram ma dai muna, amma ba Umar Top TV bane shi, kuma Umar 144, ko kuma ka duba Telegram shi ma Umar Top TV. Idan kai sacin zai kai ka channel din mu, ko TikTok, duk dai. Wannan shine muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa tare da mu, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.